Assalamu alaikum everyone, barkanmu da warhaka, sunana Maryam. Yau insha Allahu zan nuna maku yau magana kuɗi ce, ina nufin kuɗi, in na ce kuɗin ina nufin nuƙud su, amma me ba wai a ƙirge ba, irin a ɗauko su a ce 1,000, 2,000 ga su a hannu no, ina nufin yanda za a yi calculation na wannan ka fidda ribanka na V2 business ɗinka. So wannan bidiyo Topopmate ne ta ɗauki nauyin kawo maku, so insha Allahu za mu nuna yanda za ka fidda, kullum za ka yi calculation ka fidda ribanka, ka ga riban nawa ka samu, in ma faɗuwa ce faɗuwa nawa ka faɗi misali, saboda in every business za ku ga akwai if there is gain there is loss, sorry ba wannan economics ne ba amma na abin to yanzu abu na farko da za ka yi idan za ka duba profit ɗinka, hanya mafi sauƙi shi ne ka je admin dashboard ɗinka idan kana using da Topopmate software wanda yanzu yake Prime Algo, Prime Algo. Za ka je wannan kai login admin dashboard ɗinka, idan ka je kai login admin dashboard ɗinka, so daga nan ga inda kuka ga mouse ɗina nan inda aka sa sales analysis, nan ne za ka yi clicking, idan ka yi clicking za ka duba profit ɗinka. Ko da ma profit na kwana nawa ne ko na wata nawa, in dai lokacin misali kana iya ka duba range ɗin kai searching ka duba, na ranar ma za ka yi searching misali the best time da ni dai nake suggesting ka duba profit ɗinka shi ne da safe, watakan an gama da safe ba da safe ba sorry, irin ƙarfe 12 na dare in kana fira kenan. Idan kuma baka dogon hira sai ka duba shi haka da safe bayan ka tashi, saboda kun ga za ka duba na ranaku na duka hours ɗin da ka yi wannan 24 hours kenan, kana iya idan ka zo nan sales analysis sai ka zo sai ka sa inda aka sa search ɗin nan. So idan ka zo inda aka sa search ɗin nan kun ga nan duka transactions ɗin ne za ka duba. Idan kuma misali kaman na airtime ne ko kuma na data ne kaɗai kake so ka duba ka ga na nawa aka siya misali a ranan ko kuma a satin ko a watan, shi ma duk kana iya duba. So amma dai mu yanzu za mu ɗauki na rana ɗaya ne wanda kullum za ka iya calculating na rananka. Idan mun gama sai mu duba na wata misali haka da sauransu. To daga nan za ka zo nan inda aka sa date from ɗin nan za ka taɓa nan, ko a waya kana iya yin shi lafiya lau. So misali kun ga yau 10 ga wata misali, alhamdulillah ina so in duba na 9 ga wata, to zan latsa 9 ga watan ne, to daga nan sai in duba ina 12 take, zan latsa ƙarfe 12, tun daga ƙarfe 12 daren ranar da ya fara nan zan fara calculating saboda ina so in duba wannan. So zan duba nan wurin sai in maida shi ya zama kun ga nan da minti nawa ne, da minti 53 ne ƙasa, so kun gani zan bar shi AM. So idan na bar shi AM zan sanya, so sai in je kun ga daga nan za a fara duba min analysis ɗin, so daga nan sai in zo nan sai in maida shi 9 ga wata again, idan na maida shi 9 ga wata sai in maida nan 11 instead of 12 zan maida shi 11, sannan sai nan sai in zo nan sai in maida shi 59, to nan zan maida shi PM. Can kun ga daga 12 safiya 12 AM kenan zuwa kuma 11:59 PM, so zan sa wannan sai in yi searching, to idan nayi searching za a bani duk analysis ɗin da na abin ɗin. Sorry kun ga babu transaction a site ɗin shi yasa, amma za ku ga nan za ku ga transactions nawa aka yi, sannan total sales nawa ka samu, watakan nawa aka siya misali idan an siya datan 10,000 ko an siya datan 20,000 za ka gani a nan wurin, sannan kuma ga profit ɗinka. So wannan shi ne hanya mafi sauƙi da za ka duba profit ɗinka a cikin site ɗinka. So amma me bayan ka duba wannan kana da buƙatan ka ƙara wani calculation manually ka samu paper ka rubuta shi. Hanyar da za ka yi duba shi ne za ka koma dawo admin dashboard, idan ka dawo admin dashboard za ka duba balance ɗin users ɗinka. Bayan ka duba nan nawa ka samu a rana, to sai ka duba balance ɗin users ɗinka. Idan ka duba balance ɗin users ɗinka sai ka bari kamar network ɗin bai da kyau sosai yawwa. Kun ga misali a wannan site ɗin balance ɗin users ɗina yana 6,839 naira ne, so za ka duba, idan ka duba sai ka rubuta shi.
idan ka tashi sai ka ɗauki API balance ɗinka duka, idan API nawa kake ansa sai ka ɗauki API balances ɗin. Misali a Maskawa kana ansan kawai balance ɗinka na Maskawa misali kana da 2000, na N3T data kana da 3000, so haka duk za ka yi ka ce 2000 plus 3000 plus kaza haka duk za ka haɗa su. Su ne idan ka haɗa su ka yi total su ne API balance ɗinka. Amma zan ɗan koma baya, kun ga nan user balance ne, idan kana da agent su ma za ka yi plusing wannan user balance ɗin da wannan ka aje su a gefe. To idan ka aje su a gefe sai ka zo ka haɗa wa'innan duka API balance ɗinka. Bayan ka haɗa API balance ɗinka sai kuma sai ka je Monify sai ka ga nawa ne ke a cikin Monify. Sai ka ce API balance ɗinka plus Monify balance ɗinka, sannan kuma sai ka je bank balance ɗinka, kuɗin da ke cikin bankinka, ba wai bankinka kaɗai ba. Idan akwai kuɗi a Opay za ka je nan ka duba, idan akwai ka yi plusing ɗin shi, idan akwai kuɗi a wannan ɗinka kar ku damu za mu yi wannan ɗin insha Allahu yanda za ku gane. Idan akwai kuɗi a wannan ɗinka a me yake da suna a bank ɗinka misali kana using da UBA ko kana using da GT Bank ko kana using da First Bank haka da sauransu duk kai plusing. Idan ma ka siya wannan airtime shi ma yana cikin balance ɗinka da za ka yi plusing. Duk idan ka gama plusing wa'innan sai ka ce minus, zan maimaita Monify balance, API balance, bank balance. In ka siya airtime shi ma balance ɗin shi duka za ka yi plusing ka yi total ɗinsu. To sai ka ce minus user balance ɗin nan. Users ɗin sun haɗa da users, normal users da agent in ma kana da vendors da su duka. Sannan kuma minus referral ɗin nan. Watakan wa'innan na saman API balance ɗinka minus plus Monify plus bank balance plus airtime idan ka siya minus user balance, agent balance, vendor balance da kuma referral balance. Idan ka yi minusing za ka ga profit ɗinka ta fito fili waccan wanda ka duba a sales analysis. So wannan shi ne hanya ta farko wadda za ka yi abin ɗin. Sannan idan ba ka so ka duba ko kuma bari in ƙara muku bayani duka dai hanya ɗaya ne, ko idan ba ka son ka duba nan kuma kana so ka tabbatar da cewa business ɗinka yana tafiya daidai misali saboda wataƙil ka duba nan ka ga ka duba sales analysis ka ga riban ka misali 2000, 3000 ka ɗauka ka sa wannan inda kake adana riban ka na kullum daily profit kenan. So kuma sai aka zo aka samu akasi. Idan ka yi plusing Monify balance ɗinka ka yi plusing API balance da bank balance sai aka samu akasi kuɗin ba su kai ba. So ya za a yi ka gano su ka tabbatar da su. So kana da buƙata tun farko idan za ka fara business ɗin kana da buƙatar bank account aƙalla ka samu kamar guda misali 3 zuwa 4. Idan na ce 3 zuwa 4, account na farko kana da buƙatar shi ne za a riƙa yi maka manual funding a ciki, sannan kuma shi ne za ka tura Monify su riƙa tura maka kuɗinka idan an yi settlement. That's account na farko kenan. Sannan account na biyu kana da buƙatar duk riban da ka samu a rana ka tara shi ka fidda shi ka aje shi a wannan account ɗin, saboda me at the end of the month ka duba ka ga nawa ne ka samu wannan ɗinka ka samu riba, sannan kuma idan bayan ka duba ka ga nawa ne ka samu riba in baka taɓa komai ba ka zo nan sales analysis ka zo ka yi searching daga rana ta farko na month ɗin zuwa rana ta ƙarshe na month ɗin za ka ga kuɗinka ya zama kamar yanda ka tara. Sannan account na uku idan ka raba at the end of the month wataƙil kana da buƙatar ka raba riba. Ba ma wataƙil ba, in every business ya kamata a ce business yana da share ɗin shi a cikin profit. Sannan you as a mutumin da kake hidima da customers kake da wannan dole za ka fidda ma kanka salary, sannan kuma kana da buƙatar kai saving wani abu for future. So saboda haka duk dole kana da wa'innan accounts ɗin idan ka fiffida su za ka tattara kuɗin, ka san in kuɗin business ne daban, nan kuɗin da kake manual funding ne a Monify ke kawo maka, nan kuma kuɗin da inda kake tara profit ne, sannan kuma can kana saving for future abu saboda rayuwa tana da buƙata haka da sauransu. Saboda misali dole ma za ka fidda ma kanka salary saboda za ka iya ka je gaba kafin ma ka je wannan ka ƙara girma misali in ma yanzu ka fara business ɗin kafin ka ƙara kana da buƙatan ka yi kyauta.
So idan ka tashi yin kyautan cikin kuɗin business ɗinka za ka kyauta ba yanda za ka ɗauka cikin kuɗin business ɗinka. So ka ga kana da buƙatan salary, kai ma kana da buƙatan ka siya wani abu kafin ma a zo ga kyautan kenan, ka siyan ma kanka wani abu ko ka siyan ma wani naka wani abu. Kana business ba yanda za a yi kuɗi su ta shigowa ba ka wannan. So wannan shi ne. To kuma gaba idan ko kuma busy ya yi maka yawa kana da buƙatan ka ɗauki wani ma'aikaci wanda zai riƙa kula maka da customers a social media, misali yana masu funding wallet haka da sauransu, dole za ka biya salary, a ina kuɗin salarin zai fito? So ka gani wannan shi ne. To yanzu akwai wani template da na haɗa tun farkon fara business na haɗa shi, wataƙil zai maku amfani insha Allahu, ina iya zan yi attaching ɗin shi da video ɗin nan. So wannan template da kuke gani kun ga na sa daily and weekly profit and loss sheet. Sai ga month nan sai ka rubuta kowane month ne, misali yanzu we are in May sai ka rubuta May 2023 ka sa har da year ɗin. So nan kun ga zan sa date ɗin. Today's date is what? I think today's date is 10th of May 2023. So zan sa date ɗin nan misali. So sai kuma nan kun ga na sa AB. So wannan AB ɗin ana nufin API balance. Ana nufin API balance. So tunda ana nufin API balance sai ka je API nawa kake wuri nawa kake ansa API. Misali kana ansa top up mate, kana ansa N3 data, kana ansa Maskawaso. So duk sai ka je sai ka haɗa total sai ka haɗa wannan ɗin ga calculator ka a wurin ka. Bari mu yi calculation ɗin. I'm sorry, I have the record here, so let me calculate. So wanda za mu duba zan duba misali a API balance ɗina na lissafa maku top up mate ko da Maskawa da N3 duk kana da su, misali API uku. Sai na yi total. So da na yi total sai na samu total ɗina na API balance misali ina da 16,757. Kuna iya ku buga ku calculation ɗin da za mu gane 16,757. Yawwa so kun ga na samu API balance ɗina kenan because na haɗa su. So nan next na sa MB shine Monify balance. So Monify balance ɗin misali ina da 19,000 a ciki 636 naira. 19,636 naira shine a Monify balance ɗina. So bank balance kuma misali sai ta kama ina da 31,871 naira. 31,871 naira. Sorry, I made a mistake. I'm coming. Can 119 plus 31,000 a bank balance kenan. 31,871 naira. So kun ga nan sai aka ce T ɗin ana nufin total ɗin API balance, Monify balance and bank balance. So kun ga total ya kama ma 68,264 naira. 68,264 naira shine total. So sai na duba user balance ɗina. To user balance ɗina su kuma users ɗina sun sanya 66,234 naira shine da users ɗin, da agents ɗin, da vendors ɗin duka na yi total. So shine nan su ma sai in rubuta. Nan zan rubuta total ɗina. Na rubuta 68,264 sai in zo user balance ɗina su ma in rubuta 66,234 naira. To nan kun ga sai na sanya total balance minus user balance. Wannan T ɗin abin da ya bamu T ɗin nan minus abin da wannan user balance ɗin nan ya bamu. To abin shine wannan ɗinmu profit ɗinmu. Yanzu idan na yi minus na sa total balance ɗinmu 68,264 naira minus 66,234 naira. Za ku ga profit ɗinmu ta ranar ya kama 2,030 naira. Sai ka rubuta 2,030 naira a nan wurin. Shikenan idan ka je ka duba wannan sales analysis ɗinka za ka ga kana da 2,030 naira. Idan bai kai 2,030 naira ba so wataƙil wasu sun yi upgrading saboda babu kuɗin upgrade. Idan an yi upgrading daga user ko kuma subscriber zuwa agent, ai kun ga akwai charges da kake yi, so babu wannan. To za ka ga can
wurin sales analysis zaka ga babu su, ba za su shiga ba. So nan zaka ga an yi plussing, an maka plussing da su. Sannan kuma apart from wannan idan kana using da 50 naira charges wurin automatic wallet funding, so zaka ga su ma wa'innan za su hito wannan riban. So duk su ne zaka haɗa sai ka fidda total ɗinka. Kaga kana fiddawa ka samu total ɗinka ko nawa ne, sai ka ɗauke su ɗaf sai ka transferring ɗinsu daga bank ɗinka zuwa wannan ɗinka, zuwa daga bank ɗinka da kake business da shi zuwa bank ɗinka da kake adana profit ɗinka. A haka za ka lissafa na 1 week, na 1 week ga shi nan. Sorry wannan ma ashe nayi editing ɗinta I can't remember, na manta lokacin da nayi editing, amma haka za ku lissafa. Za mu ga na how many days ne. Kun ga nan mun samu 10 days. Then ko I remember 11, 12, 13, 14, 15, 16. Aha, za ku ga nan na 16 days ne. To haka za ka lissafa. Kaga kana buƙatar 2 sheets ma ka yi recording na 1 month. So za ka lissafa sai ka ga nawa gare ka na 1 month. Shi ne wannan yanda za ka yi calculating profit ɗinka. Amma yanda za ka yi ka gane lallai kana samun riban ko ba ka samu bayan ka yi wannan calculation ɗin, ya zama maka dole ka ɗauki profit ɗin gaba ɗaya ka wannan wadda ka samu ta kullum ka fidda ta ka ajiye ta a wani bank. Shi ne profit ɗinka zai taru. Idan har ba haka ba, profit ɗinka ba zai taru ba gaskiya. Saboda me? Kullum ka bar shi a cikin account ɗinka na business. Kullum ka bar shi a cikin account ɗinka na business. So ta ina za ka abin? Kawai sai ka bar shi a nan duk sun taru profit ɗin. Ana nan sai kana da buƙatar sa kati a wayanka. Sai kawai ka ɗauka a ciki ka sanya. Ai baka san calculation baka lissafa ba. Ana nan kuma sai kana da buƙatar sa data a cikin wayanka. Kawai sai ka ɗauka ka sanya. Bayan da ka fidda profit ɗin a can, kuma sannan every month kana yin ma kanka salary, sannan kana fidda kuɗin business. Kaga datan ka in dai ga business kake amfani da ita, da kuma katin da kake amfani da shi wurin business ka kira customers ko wani abu haka da sauransu, kaga dai cikin kuɗin business za ka fidda. Wayanka inda waya kake amfani, in ma da system kake amfani, in business kake ma using da su, kaga cikin kuɗin business za ka fidda. Kai kuma kana da buƙatar ka siyo ma kanka ɗan turare, ɗan meye, ɗan wacece, kayan dai rayuwa na yau da kullum. Kai kuma cikin salary ɗinka za ka fidda because ba yanda za ka yi ta aiki ba ka samun wasu kuɗaɗe. So wannan shi ne yanda za ka calculating profit. Sannan kuma yanda za ka gane cewa kana samun wannan profit ɗin ko ba ka samu, shi ne ta hanyar duk kullum idan ka yi calculating ka yi transfer ɗin wannan riban da ka samu, ka tura ta a cikin wani bankinka inda ka ajiye specifically don ka riƙa tara riba. At the end of the month ka lissafa, ka fidda ma kanka salary, ka fidda ya sunan shi percentage ɗin wannan business. Idan ka fidda percentage ɗin business sannan kuma ka fidda wanda duk za ka fidda mawa. Wannan shi ne. Na gode ƙwarai da jimirin sauraro. Allah ya ba mu sa'ar kasuwanci.